Yawwa ta tsame, Marka ta sauke, Marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Marka ta tsame, Marka ta sauke, Marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Assalamu alaikum anti, a gaishe ki, tun ina Misira na ango tiririn girki. Sai na ce dole in zo dab da tukunyarki, inda hali zan kama ki uwar daki. Sai in wanke tukane har da matsamanki, ya ina tsamanin ai ba zan rasa masauki ba. Dakata shan wasa jiya ya ganka, ka bugo sando yau ma da abokanka. Wuce banza, daga karkuta girka, da mutiya ta yau zan karya haƙorinka. Inda ya kada min Allah ba za ka ji daɗi ba. Marka ta tsame, Marka ta sauke, Marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Aba Marka ji fara shirya farin girki, mai tuwon can ai tilasta ji haushinki. Dan Allah ya miki liɗifi a wajen girki, yanzu kwastomomin duka sun gano ki. Ko tana girki sai dai a nuho gunki, an ce tuwon ta na ran nan ma bai daɗi ba. Ta ƙawata ce, yanzu ma na je ta bani abin ice, kai ina tsammanin kanka fa ya kunce. Na ji ne ta zazzage ki har mata ce, ko me za ki tara ba za ki yi kauri ba. Marka ta tsame, Marka ta sauke, Marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Ta tsame, Marka ta sauke, Marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. To in akwai naman to zan guji min daji, ki kantamo min na ɗari kar ki sako yaji. In shige wancan lungun yayi min keji. Babu wancan naman sai na bakar dutse, in ma kurege ka bukata ga shi na soya. To sakwarar ita ta nuna a kawo ta, kar ki samun MT maza ki zubo hanta. Ka ciro ta ka tauna ka ji gardinta, mutumin nan za fa ka sa in bi dokota. Wata ran sai na zo nan da farar mota, don baki da labarin ne na cika yan bawa. Yake da kwastomin yau za a yi ta baba, lallai bai cancanta kyana shi abinci ba. Ya ci neran nan bai bani kudi na ba, jiya ma ya zo ya karkata ya diba. Tun da jarin nan bai zama na haɗaka ba, kawai ya je gaba ba na son ƙaramar murya. Marka ta tsame, Marka ta sauke, Marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Marka ta tsame, Marka ta sauke, Marka mai sarrafa rayis da tuwon doya. Assalamu alaikum, taku har kullum Zainab Sambisa, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Ina farin cikin sanarwa masoya cewa insha Allahu rana ita yau, wato ranar Laraba 25 ga wannan wata, za mu saka muku wannan waƙa da kuka daɗe kuna jira, wato Kishiyatu za a sake ta ranar Laraba. Kada ku manta, za mu sake ta a YouTube channel ɗinmu na 3SB TV, Zainab Sambisa TV da kuma Yamu Baban TV, Tinkin Mai Gashi TV, kai har da sabon channel ɗinmu wato Zap TV. Kar ku manta ku bibiyo mu Kishiyatu ranar Laraba insha Allah. 3SB TV channel ɗinmu ne kuma channel ɗinku ne.
bashi kin gama goga ka